Ladi, kina ciki? Yaya kike? Wancin lafiya, wancin na da labarin mutum da zai ƙara aure. Aure, gobe-goben nan ma kuwan gayan. Aure fa kika ce? Aure, gobe-goben nan ma gayan ki daurin aurenta. Aure fa kika ce? Gobe-goben nan. Yanzu da tita nan da ake a gari ba ki bi. To gobe aure. Sai an ji mai tafiya zaki? Tafiya zan yi. Saboda kin san yanayi na gari. Sai an ji Aure. Wani ma yau zai shigo cikin gida ya same ni. Yau ce zai shigo. Sannan ta bani nan banta mana ta gaisawa. Wayo! Yau ce zai shigo. Ayo! Wai aure? Fara soyayya da ita tana so na ina son ta. Alkawari maka yau da ita akan aure mun daidaita. Derpity derp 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 derpity derp derp derp. What? Jawo! Wallahi na da ƙarya ake. What? Wallahi ba aure ba ina ƙara aure wane mutum inda mutum ya ce miki ke kadai ke lafiya. Ni kake gaya maka? Ni kake gaya maka? Har cikin gida zuwa sani ina gaya maka ce wani. Ina ƙara. Ka daina mu wannan rantsuwan fa, ka daina mu wannan rantsuwan. Wane mutum inda mutuwa ni na ina. Salamu alaikum. Lafiya Ladi zaki. Wallahi magana aure. Ya naki kisa Ladi. Na hada ku biyu. Haba Ladi. Zan hada ku.